Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Da fatan al'ummar duniya kowa da kowa yana kalau yana cikin ƙwan lafiya. Gaskiya ba abin mamaki ba ne ba ga shugabanninmu na Nijar da suka huta daga cikin ECOWAS. Saboda ECOWAS ta yi takunkumi wanda ba shi a cikin dokarta. Kuma bayan nan ta yi takura ga shugabannin Nijar. Kuma bayan nan a ce shugaba mai adalci a ajiye magana da shi a samu kuskure. Wannan shi ba ake kira tsaye da magana. Shugaban da ya gaza tsaye da magana kuma za a ce shi ne mai adalci. Abin nan wannan abin kumya ne. Wallahi shugaban ECOWAS abin kumya ne da yake mulkin musulmai. Mun muna Allah wadai da irin hali ga shugaban da yake mulkin musulmai baya tsaye da magana. Ya ajiye magana an yi za a zo a tsaye da wannan sasanta tsakanin shugaban ECOWAS da jama'ar Nijar, hukumar da suke mulkin Nijar. Aje magana mai tahiya ɗaya. In demokradiyya za a dawo, in maso za su ci gaba da mulki ajiye magana. An ajiye magana zai zo, an ajiye ranar zai zo, an yi shirya tarbar baki ga ko ina a babbar jiha ta ta Nijar ma'ana Inyami. Amma ina shugaban da ya koma haka mai fitilki da jama'a shi za runguma ce shine shugaban ECOWAS. Shugaban da ya jagoranci ECOWAS bai bi adalci akan wani abubuwan. Ya bitilki kuma a sannan Allah zai nuna ma duk mai bitilki ƙarƙin haka. Wallahi shugabannin Nijar da suka ɗauki wannan matakin sun yi daidai, sai dai da akwai saura da in sun bar wata dukiyarsu a ƙasa game da mulkin ECOWAS in suka yahe musu, wallahi tallahi ba su yi adalci ba in dai suka yahe ECOWAS daidai da ƙwazarra. Saboda cutar da ECOWAS ta yi wa al'ummar Nijar ta yi yawa, da irin halin da take sa Mali da Burkina da Nijar hali ne na bala'i, kuma ba ke su suka gina ta dama. Kuma ƙarshe ka ba ka ga yadda ta wa al'ummar Nijar. Yanzu muna godiya Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya kama wani lokaci. Allah mun gode ma, muna ƙara gode ma ga ka nuna mana shugabanni na gari wanda za su hudda ƙasar mu daga indo ina a'i. Imana ga shugabanni na kirki masu lura da yadda talaka suke, talakan ƙasarsu a takura suke, yanayin 'yan ƙasarsu a takura suke, su zo da sassauci. Allah ka raba mu da wannan masu rubutun ƙarya wanda za su ce za mu muku kaza, za mu muku kaza, za mu hana kandama da handama da menene a yau su ne mahandaman. Kadi ba ka gani. Yanzu kiran da muke wa al'umma, Allah ba mu haɗin kai al'ummar mu ta Nijar, Burkina, Mali da al'ummar Najeriya. Amma muna kira ga al'ummar Najeriya su san wani shugaba ne zai mulke su. An hal wannan shugaba ne mai mulki su, to su ma tambaya akan addinin musulunci ya yake, kowane amsar nake so a yi wa shugaba Tinubu. Ina kira ga jagorancin al'ummar gabaɗaya duniya, ina so su sa ido akan shugaban Tinubu. Shi musulmai ne ko koya ne? Bayan in shi musulmai ne, wata hakki ne yasa yake yi wa talaka haka, yake sa mutane takure saboda sanadin kahurai. Mafi akasari cikin Faransa da Amurka an san kahurai ne, kuma Amurka su suke sa din takunkumin da ya sa musulmai. Da Amurka ce da Faransa uwan gidan shi. To wani irin shugabanci ne ce, su ne yake shugabanta ko ka a'a su suke shugabanta shi? Bayan ƙasar an san mai ince ce, ya dawamar mutane cikin wahala. Da mu da jama'an kai gaba ɗaya al'ummar da muke iyaka da ita ta Nijar, kowa ya shiga cikin wahalar wannan takunkumin da aka sa. Ina fa'idar wannan takunkumin? Wallahi mun godiya so zamu Abdulrahman Chani muna ƙara jingina
gare ka da shugaban Burkina da shugaban Mali. Allah ƙara muku matsayi, Ubangiji Allah bar ku zaman lafiya, Ubangiji Allah ba ku kishin ƙasa ku kare ƙasar ku lafiya. Mu 'yan Nijar muna ƙara jingina ga shugabanmu Abdurrahman Chani. Wannan abun farin cikin ya yi. Mu yadda muke son dama ce gaba ɗaya mun kankare harkar mu da ECOWAS. Tunda min ECOWAS ta zama ba wannan bace ba ta Afirka, wannan ƙungiya ce ta Turawa. Mu kuma 'yan Afirka ne, ƙungiyar Turawa ta ƙarfin mu mun dangana.